haɗin kai mun haɗu don mu tattauna waɗannan matsalolin saboda sha'anin tsaro ba sha'anin siyasa ba ne. Ina kira ga al'umma da a ci gaba da kauce ma mai da sha'anin tsaro sha'anin siyasa don ba sha'anin siyasa ba ne. Idan 'yan ta'adda sun zo ba su neman ina ɗan APC ko ɗan PDP ko ɗan PRP ko ɗan ABGA ko ɗan wata jam'iyya, ba su neman ina wani abu musulmi ko kirista ko wani wanda ba baya da addini, abinda wani wasu guda su halaka al'umma. Saboda haka gudane mai da wannan matsala ta siyasa, kuma wannan taron ya yi muhimmanci kwarai da gaske don ya nuna cewa akan wannan matsala kan jagoran wannan jihar haɗe yake muga cewa da dan Allah mun kai ƙarshen wannan matsala. Bisa ga haka wannan zama ya amince da wani babban kwamiti ƙarƙashin jagorancin Alfanu Musulmi wanda zai tattauna da ya da hanyoyin da shawarwarin kai ƙarshen waɗannan matsalolin na rashin tsaro a cikin wannan jihar ta insha Allah.